Jama'a assalamu alaikum. A ci gaba da wayar da kan jama'a da muke akan abin da ya shafi sunadarai da illolinsu ga muhalli da kuma illolinsu ga bil'adama. A yau ma mun zo za mu yi bayani akan toxicity, wato idan waɗannan sunadarai suka taru suka yi yawa suna haifar da abin da ake cewa wasu daga cikinsu suna da toxic nature, wato suna da halayya ta cutarwa mai yawa ga bil'adama. Idan suka taru suna iya illatar da wani sassa na jikin bil'adama ko kuma wani sassa na muhalli. A wani lokaci ana iya ce da su poisoning, wato poisoning guba, saboda haka suna iya sawa mutum guba waɗannan abubuwa idan suka yi yawa. Shi kuma toxicity yana da tasiri daga mutum zuwa mutum, domin kuwa toxicity da zai wasu sinadaran da suke da illa akan yaro karami, wasu kuma suna da illa akan mace mai juna biyu, wasu kuma suna da illa akan babban mutum namiji. Saboda haka shi toxicity ya bambanta daga mutum zuwa mutum. Sanin waɗannan abubuwa zai taimaka wajen rage irin illatarwa da suke wa bil'adama ko kuma irin illatarwa da suke wa muhallin da bil'adama yake ciki. Amma rashin sanin zai taimaka wajen ba da damar cutar da bil'adama da suke yi, tunda dai amfani da su ya zama dole. Assalamu alaikum. A tare mu a bidiyo na gaba domin samun ci gaban waɗannan abubuwa.